shawarce ni wai zai ɗauke ni zai kai ni gidan gwamna. Na ce masa, kai ni da aka yi wa laifi ba a zo guri na ba, ni ne kuma zan je? Kai ka san ni ko kai? Do you know me? Gaskiya bai san ka ba. Do you know me? Allah bai san ka ba. You don't know me. Ni aka yi wa laifi ba, kuma ni ne zan tashi in je Gidan gwamna. gidan gwamna. A ko ni Allah raman ka ba dan je ba ballan. Wallahi na san ba za ka je. Wallahi ko ni ba dan je. Wallahi ba dan je ba. Ko ni. A na san ba za ka je ba wallahi. A na san kana da aqida. Ha ba. Wallahi kana da aqida. Kana da aqida. Kana da aqida. Kana da principle. It's a matter of principle. It's a matter of principle. Yana da ka'ida. Kuma kowa ya keta principle ɗinka da za ka keta shi. Sosai. Wallahi ba jira ma. Ba jira malam. Wallahi ko nawa da su bayar wallahi. No compromise. Ba malam. No compromise. Wallahi ba. No compromise. Wallahi. No compromise. Ogaye wato kuna so ku mai da majalisun mai da kada rawi ko kai ta dariya ogaye to mu je karatu alaran ma Ala fahbitu minha. ai ban gama ba fasara